Masu kalmar da sauran mu barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci a wannan shiri namu mai taken zauren wisala inda muke tattaunawa da Malam Muhammad Awwal Nuh Abu Maryam game da wafatin babban masoyinmu, shugabanmu kuma mai gidanmu wanda ya zo mana da wannan shari'a ta addinin musulunci, farin jaka da mijinna na Khadija, angon Aisha, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malam ya koro mana bayanai masu matukar muhimmanci da kuma ainihin warware shubuhar makiyan Allah, makiyan sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallama, makiyan annabi da matan shi da abokansa 'yan shi'a. Kowace gaba suka samu sai sun soki musulunci da musulmai. Gaba ta ƙarshe da malam ya kwana shine wasiyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yayin da ciwo ya tsananta ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya buƙaci a kawo mishi abin rubutu don ya rubuta abin da zai zama shine abin da za a dogara da shi ga wannan al'umma ta musulunci. Amma ganin yanayin jikin annabi sallallahu alaihi wa sallama da ciwo ya yi tsananta, sayyidina Umar ya ce a rabu da wannan. 'Yan shi'a suka yi amfani da wannan dama suke sukan sayyidina Umar da sauran ainihin makusantan annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mun jefa wannan shubuha ga malam, muka yi muku alƙawarin za mu dawo mu ɗaura bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci. Gabanin malam ya bada wannan amsa, muna sadda masu kallon da sauran mu, namba mu za ta bayyana akwatin talabijin, sai ku kira mu kamar yadda aka saba don ku bada naku gudunmuwa a wannan shiri. Allah gafarta malam, menene amsa shubuhar 'yan shi'a game da wasiyar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kamar yadda kai bayani, hakika wannan shubuha ce mai girma ga wanda amma bai san menene tarihi ko kuma menene gaskiyar lamari ba. Amma ga duk wanda ya san sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi rayuwarsa tare da sahabbai, musamman waɗannan manyan sahabban, kama daga shi sayyidina Abubakar, Umar, Usman da shi kansa sayyidina Ali radiyallahu anhu gaba ajma'in, ya san cewa wannan shubuha ce ta kiran ƙarya ne, kuma dalilai da dama suna tabbatar da cewa ƙarya ne. To amma wanda bai sani ba ko kuma wanda kawai aka zo aka kawo masa wancan, to dole za a ɗebe shi. Rubutun da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce zai yi, kamar yadda a bayan na ɗan yi ishara ga cewa tun farkon rashin lafiyarsa yana cewa kawo ya rubuta, kuma a wancan ya yi bayani ma cewa akan me zai rubutu. Yake cewa laƙad hamamtu, na yi niyyar in sa a kira, yana gaya wa Aisha, na yi niyyar in sa a kawo mun takarda in rubuta cewa lallai Abubakar za a ba wannan, ko kar wani ya zo ya yi wannan. Mun yi wannan maganar a baya. To bayan wannan ranar Alhamis, kamar yadda na faɗa, rashin lafiya ya tsananta ga manzo sallallahu alaihi wa sallama, kuma dukkan dangi da dukkan sahabbai da ma waɗanda ba na kusa ba duk an shigo ana yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu sun zo dubiya saboda manzo Allah sallallahu alaihi ya tsananta. Ya ce a kawo takarda in yi rubutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai yake cewa Umar kai radiyallahu anhu sai yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin wahala, ma'ana ciwo ya tsananta, mu hutar da shi, muna tare da littafin Allah ya ishe mu. Wannan gaba ce da ta sa 'yan shi'a suke cewa ai sayyidina Umar da shi da Abubakar sun yi shiri na musamman, sun zo sun hana an yi wannan rubutun. Tabbas manzo Allah ya ce a kawo takarda ya rubutu, kuma sayyidina Umar ya ce a bari, kuma manzon Allah din ya bari sallallahu alaihi wasallam. Abin da zai nuna maka ƙaryar 'yan shi'a akan wannan, na ɗaya dai, wane ne, ina wani nassi da yake nuna cewa wannan rubutun yana so ya yi ne akan sayyidina Ali? Ɗaya kenan. Kawai ƙarya ce suka kirkirta suka danganta shi. Ɗaya kenan. Na biyu, menene zai nuna mana cewa mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya rubuta? Wancan abin da ya faru a baya, rashin lafiyar shi ta farko rashin lafiyar shi da yake cewa a kirawo Abubakar in yi rubutu in bashi, kar wani ya zo ya
wannan kaga yana nuna mana in ma da ya rubuta din Abubakar za a ba. Abubakar zai rubuta. Gaskiya ne. To mala inda matsalar take kana kawo abin da ya inganta ne. Yawwa. Su yan shi'a a nasu littattafan. Ina zuwa da To mu je. Wannan kenan. Wannan ta bangaren abin da yake ingantacce kenan. Na'am. Abin da yake ingantacce kuma mun yarda da shi. Na'am. Sannan idan ka aje wannan a gefe. Na'am. Yan shi'a. Na'am. A wurinsu. Na'am. Imama rukuni ne, shugabanci kenan. Na'am. Rukuni ne daga cikin rukunan da ba zai taɓa yi wa ai wasa da shi. Gaskiya. Shine babban rukuni a wajensu. Na'am. Kuma sun yi imani a ina su imanin cewa Na'am. Sayyidina Ali Na'am. an riga an nassan manzo Allah ya riga ya nassanta cewa shine shugaba. Na'am. Ma'ana ranar Gadir Khum. Mun yi shi a jiya. Gadir Khum wai yanda suka ce ya daga shi ya ce wannan shine shugaban ku. Kuntu maulahu fa aliyu maulahu. To abinda zaka tambaye su ana. Na'am. Wanda manzan Allah ya daga ya riga ya nassanta tunda ko riga kun yi wannan imani ya riga ya nassanta me amfanin kuma a kawo takardar rubuta wancan babu bai yi amfani ba kenan. Tabbas. Idan wancan kun yi imani da shi to ba bukatar yanzu bukatar wannan kaga wannan yana nuna ƙarya ne ba maganar cewa wai wannan rubutun da manzo Allah ya ce zai yi akan Sayyidina Ali idan da haka ne wancan abin da duk da cewa wancan shi ma fa ƙarya ne kwaran gaske amma mu tafi a nasu din aje ce malam ya warware mana tsare tsakanin tsare da abawa alhamdulillah to in har sun yadda da wannan to kaga a addinin nasu ma kenan sun karyata kansu akwai tanakuda akwai tuka da warwara ya za a yi ku da aka riga aka nassanta cewa wane shine shugaba kuma sannan yanzu kuma sannan a ce kuma to yanzu ku kawo takarda in rubuta muku wani abu Allah ya sauki sannan na'am manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yanda sai ya tabbata inganta hadisin sayyidina Abdullahi dan Abbas yake cewa ranar Alhamis ne wannan abin ya faru kamar yadda muka faɗa manzon Allah ya rasu ranar Litinin Alhamis da daddare Juma'a Asabar Lahadi idan a wannan ranar Alhamis din su Umar sun yi babakere sun hana sauran kwanakin fa sauran kwanakin me yasa ko faɗa ne bai ba kai me yasa a wannan zaman tunda ai manzo Allah ba yaktub asalatan ma baya rubutu ko da an kawo abun rubutun ba shi cewa zai a rubuta to me yasa tunda an ki kawo takardan sai ce to ga abin bari in faɗa ko ku rubuta ko ka rubuta gaskiya ne a matsalin imama a gurin yan shi ba karaman matsala ba ce wannan haka yake bai halatta da ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik me suka fassara ta a fassara irin tasu gaskiya ne ya kai wannan manzo ka isar da abin da aka so maka game da al'amarin Ali wa in lam taf'al fa ma bal in baka yi ba to kaga gaba da yanzu wannan annabi ma bai aiki mana kamar cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce ya rubuta takarda ya ce a kawo takarda zai rubuta khalifancin Ali a sai Umar suka hana kuma yayin shiru ya kyale ya ce ko kaga wannan aikin mutunci kai ma ga annabi ne ma gaba ɗaya ma ba ma batun sayyidina Abubakar ko Umar aiki ba shi kanshi manzo Allah to mala Allah ya sauke da ya boye wani abu kenan akan ba a kawo takardar da za a rubuta ba ya faɗa mana tun da gurin a cike yake da jama'a gaskiya ne Allah shi kyauta sannan mala ina ganin mu dan ba mutane dama saboda mu kar mu shiga haƙƙin su assalamu alaikum warahmatullah assalamu alaikum warahmatullah alaikum assalam warahmatullah wane ne tare da mu Muhammad Mahmud ne daga jihar Adamawa Muhammad Mahmud daga jihar Adamawa malam Muhammad jiya ka same mu ko wallahi to menene gudun moka lafiya lau alhamdulillah kana bin shirin namu na yau na ji yanzu haka ma ina ganin ku to menene gudun morka a yau ina da farin ciki da Allah ya saka muku da alheri da kuma gidan aljanna game da aikin nan da kuke yi amin malam Muhammad muna godiya Allah ya saka da alheri mun gode wa adalla assalamu alaikum warahmatullah assalamu alaikum warahmatullah alaikum warahmatullahi wabarakatuh wane ne tare da mu Sani Bello ne daga Gombe nan tudun wada wane Sani Bello Sale Bello
daga Gombe daga jihar Gombe tudun wadan Gombe. To menene gudunmuwarka a shirin namu na yau akan wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Ya kaji darasin da muka gabatar a yau? Na farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Da ba mu daman kallon wannan tashan. Na'am. Gaskiya alhamdulillah muna farin ciki kuma muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. Da ba mu daman kallon wannan tashashen fitar bisal. Na'am. Yaya shirin Allah sun yi albarka. Amin. Shirin da muka yi mun yi ne akan bakin cikin rabuwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yaya kaji shirin kuma wani irin ta'asiri maka a cikin zuciyarka? Gaskiya alhamdulillah shirin gaskiya ya min tasiri sosai a cikin zuciyata. Na'am. Sannan kuma gaskiya ya sake wayar min da kai. Na'am. Na'am malam Sale. To da alama Alhamdulillah to muna godiya malam Sale, Allah ya saka da alkhairi. na samu fa'ida sosai game da wannan shirin. To mun gode, Allah ya taimaka. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da fatan za ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu? Sunana ɗan lafiya Abdu Misau jihar Bauchi. Ɗan lafiya Abdu daga Misau jihar Bauchi. Mene gudunmawarka? Na muna jin ka saurare mu ta wayanka ne. Na rage aiki. To na menene gudunmawarka a shirin? A gudunmawa ta a wannan shiri, hakika wannan shiri ne mai albarka ko muna fa'idantuwa da ita. Alhamdulillah. Muna fa'idantuwa da ita sosai da sosai. To yaya tasirin shi'a a wajajenku, saboda waɗannan muna kawo matsaloli ne muna warwarewa don mu fitar da 'yan uwanmu daga cikin duhu zuwa ga hasken shari'a. Wato tasirin shi'a a wurin mu ko ina kusan a jihar Bauchi akwai irin waɗannan abubuwan, amma mu dai a wurin mu a jihar a Misau lokacin gamman gaskiya su ne suke da karanci. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yawa, so kuma ni wannan abin da kuke yi kullum faɗakarwa akan wannan shi'a dinnan yana da tasiri sosai a al'umma musulmi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Duk mutanen da suke karanta suke bibiyan shirye-shiryen ku da irin foton da kuke nunawa, ana nuna wannan sunna ne wannan bid'a ne. Na'am. Kuma da yanayin da suke sare kayukansu suke daddatsa jini su, ko mutum jahili ne ya san ba addini bane wannan. Hankali dai ba zai karɓi wannan ba. Hankali ba zai karɓi wannan ba. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To ni abin da nake so in tambaya ga malam mai faɗakarwa. Na'am. Yan shi'an nan a wani aji mu aka ajiye su? A ajin musulmai ne ko kuma ajin ba musulmai ba, ko kuma aji ne mutanen da ba san me suke yi ba ne? To malam ya je tambayar ka kuma insha Allahu malam zai baka amsa. Malam dan lafiya Abdu daga Misau na jihar Bauchi. Dan lafiya Abdu daga Misau jihar Bauchi. To insha Allahu malam zai amsa maka tambayar ka insha Allah. To Allah gaba ta malam kaji to wayoyin yan uwa, musamman malam Muhammad Mahmud daga Yola da malam Sale Bala da kuma dan lafiya Abdu daga Misau na jihar Bauchi tarayyar Najeriya. Ya tambaya mai matukar muhimmanci cewa shin yan shi'a kai tsaye za a iya ce musu musulmai, koko za a iya ce musu ba musulmai ba, koko za a ajiye su ne a kashin waɗanda ba san abin da suke yi ba? Na'am. Yan shi'a ba za ka yi musu kuɗin goro, ka yi musu hukunci guda ɗaya gaba ɗayansu ba. Na'am. Akwai waɗanda sun san abin da suke, sun san cewa abin da suke ba addini ba ne, da gangan suke yi, bata ne kuma suke batar da mutane. Waɗannan su Imam Malik sun yi magana a kansu, da magabata da dama sun tabbatar cewa ba za mu sa su a cikin sahun musulmai ba, domin mafi
karancin abin da suka shine cin karo da alkur'ani da gangan. gaskiya ne. ma'ana alkur'ani misali mu dauki masalan sayyida Aisha, na'am, sun yi mata kazafi, munafikai sun mata kazafi cewa ta yi fasikanci, ta yi zina, kuma Allah ya saukar da ayoyi a cikin suratul nur ya wanke ta, ya tabbatar abin da aka kiran ƙarya ne, ya kira shi al-ifk, ma'ana kiran ƙarya ma ba ta wasa ba. A hakan kuma yan shi'a suka ci gaba da tallata wannan maganar, kai ba ma wannan ba, ba wai maganar cewa wai ta yi zina a wannan lokacin ba, a'a su suna maganin ma ta ci gaba, wal iyazu billah, bayan nan ma ta ci gaba da wannan, har suke rawaito cewa wai ta tara dinari nawa ne, subhanallah, wasu adadin kuɗi suka ambata, wai ta tara wannan kuɗin ta hanyar ha'intar manzon Allah da kulla alaka da waɗansu, wal iyazu billah. To wannan mai yin wannan bayan ya san Allah ya matsayin abin da Allah ya yi ya zama kafi, ya kafirta kai tsaye. amma yanzu irin waɗannan matasa da ake ɗiban su da matakan kaya su ta muzahara waɗanda ba su san wannan ba za ka musu hukuncin kafirci kai tsaye ba. Kuma ko da ka yi umuman ka ce yan shi'a saboda duba da abubuwan da suke kafirai ne, akwai bambanci. Al'alama Muhammad bin Salih al-Usaimin ya yi wani tafsiri mai muhimmanci, yake cewa ba ma yan shi'a kadai ba, ahlul ahwa, ma'ana waɗanda suke sabbin sarransu, ƙungiyoyi da suke na barna na bata, yace duk ƙungiyar da zaka ji ko kuma aikin da zaka ji an ce mai aiki kaza ko wane kaza kafiri ne a musulunci, kamar irin masu bautar kaburbura da sauransu, yace shi irin wannan hukuncin kala biyu ne. Kafiri akwai wanda asalinsa shi kafiri ne, to a ka'ida ta musulunci mu a wajen mu kafiri ne, in yi mutu ba za mu masa sallah ba, ba za a ci gadonsa ba, ba zai ci gado ba, haka dai duk hukuncin kafiri yana kansa. Amma ba mamaki ta ya zama da awa ba ta je masa ba, gaskiya ne, wannan kaga uzurinsa Allah shi ya san ina uzurinsa yake. Wato ina fahimci amma wanda musulmi ne sai wani abu da ake cewa kafiri ne, to in ya mutu hukuncinsa a zahiri hukuncin musulmi ne, amma hukuncinsa a gurin Allah, Allah shi ya sanya zai wannan ɗinsa. Shi ne ke cewa idan na fahimci bayanin ka wanda shi Sheikh Uthaymin yayi, akwai bambanci tsakanin yan shi'a da aqidar shi'a. Yawwa, wannan shi ne. Ita aqidar shi'a kafirci ce, amma ba duk dan shi'a bane kafiri. Wannan shi ne abin da yake. Haka akwai matasa da ake ɗiban su cikin jahilci, su ba su san me ake ba, wannan baka ce musu. Wannan har a kashe shi ma ana ganin yayi shahada. Sai dai a ce mishi wani jahili ne. Amma aikin asalin aƙidar shi'a, domin kaga a cikin aƙidar shi'a akwai cewa wannan qur'anin bai cika ba. Yawwa, kaga wannan kafirci. Kaga wannan kafirci tunda ya saba makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Karbala ta fi Ka'aba. Akwai wani makta da na gani cewa za ka yi mamakin yan shi'a malam. Wai malamin shi'a ne ya zo yana cewa ziyarar Karbala tana daidai da aikin hajji so 20. Kana ji wannan? Sai wani malamin ya zo ya ce ziyarar Karbala tana daidai da aikin hajji so 50. Wani ya zo ya ce ziyarar Karbala tana daidai da aikin hajji so 100. Wani ya zo ya ce ziyarar Karbala tana daidai da aikin hajji so 1000. To wani ya zo ya ce ziyarar Karbala tana daidai da aikin hajji so miliyan. Wani ya zo ya ce ziyarar Karbala tana daidai da aikin hajji so miliyan 2. Inna lillahi. To ne za ka ɗauka? In ba addini shi a ina kake ji daga 20 har zuwa miliyan 2. Karbala yau wato abin da ya kamata ka tambaye su anan. Ko da yake ba shine maudu'in gaskiya ba shine maudu'in gaskiya ne. To Allah ya kyauta. A takaice dai na fahimci amsar ka cewa akwai bambanci tsakanin aqida shi'a da yan shi'a. Ba ma cewa duk wanda yake shi'a kafiri ne. Amma muna cewa aqida shi'a wanda ake cewa Qur'ani bai cika ba, wannan kafirci ne. Da fatan a fahimce mu yanda ya kamata. To malaka ba mu izini mu kara amsa tambayar wayoyin masu sauraron mu. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu? Kana magana da Usama ne, Shehu Usama. Shehu Usama daga ina? Da Kaduna. Malam Shehu Usama, menene gudunmuwarka a shirin namu ne yau, musamman abin da muke tattaunawa game da wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma shubohin yan shi'a? Da wani wafati na magana yan shi'a din ne da na ji kuna yi. Na'am.
daga garin Kaduna. ina fahimce ka. Ka rage sautin talabijin sai ka saurare mu ta waya. Na'am. Malam Shehu Usman? Da nake a kai lokacin Nana Aisha. Na'am. Wanda lokacin da suke mata kasafin ta yi zina din nan. Na'am. Wanda take na so malam ya kara min bayani akan wannan kasafin da suke mata na ta yi zina din nan. Na'am. Tambaya na kenan. To duk da insha Allah malam ya ji kuma zai ba da amsa, duk da an yi shiri na musamman akan wannan, amma dai duk da haka insha Allah malam cikin 'yan mintoci zai baka amsa insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Alaikum salam wa rahmatullah. Da fatan za ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya. To gani ina sauraron ku. Na'am, menene gudunmuwarka a shirin namu na yau? Sunana Bilyamin daga nan Kaduna. Namu malam Bilyamin, menene gudunmuwarka? Ni tambaya nake so in yi ma malam. To bismillah. Yawwa ni abin da gudunmuwa na tambaya na shine Na'am. ya za ka mu'amalanci dan shi a matsayin mu'amala tsakanin ka kai da shi. Na'am, mu'amala ta yau da gobe, kila zamantakewa ko abokantaka kenan. Yawwa ko kasuwa Na'am. ko wurin aiki haka. To insha Allah. Ka san shi haka a unguwa. Gaskiya Na ne. hudda da shi ta yaya za ka mu'amalance shi, yanda za ka mu'amalanci Kiristiyan ne ko kuma Yanzu za ka mu'amalanci wanda ba musulmi. ne ba ko Na'am. So insha Allah mala ya ji haka na- mala ya ji tambaye ka kuma Allah yadda zai baka amsa. Muna godiya malam na gode, Binyamin. Allah ya mai da malam gida lafiya. To amin, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu? Wa alaikum assalam. Ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya. Ina yin ka. Tsawon lafiya. Lafiya lau, wane ne tare da mu? Ina tare da Ali Tahir ne daga nan jihar Niger. Aliyu Tahiru? Tahir daga jihar Niger State. Na'am. Menene gudunmuwarka ko tambayar ka wannan shiri? Abin nan yake gudun wani. Malam Aliyu, ka ɗan saurare mu ka nesa daga talabijin ɗinka ko ka rage sautin. Na'am. Ka rage sautin Ina ka. jin ka. Ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya kawai. Ok, to na rage. Na'am. Abin nan yake abin nan naji da zai safe. Ɗazu da safe? Naji babban malam shugaban ɗarika Tijjaniya. Na'am. Tahir Usman Bauchi. Na'am. Ya yi wata magana ɗazu. Na'am. To kuma gaskiya wannan magana bai kamata a ce yana matsayin su jagora ba, wanda al'umma suna abin nan karuwa da fatawarta Na'am. wadda ta dace ya ce yana bai dace a yi ma in shiya wannan abun da aka musu ba a Kaduna. To Malam Magana ne. Malam Aliyu Tahiru, akwai shugaban kungiyar Izala Sheikh Abdullahi Balalo ya yi jawabi kuma ya yi umarni da cewa kada wani ya tamka magana da babban malami a Sheikh Tahir Usman Bauchi ya yi, kasancewar shi matsayin shi na dattijo kuma uba. Don haka ba mu da wata amsa da za mu faɗa game da wannan jawabai da shi Sheikh Tahir Usman Bauchi ya yi. Malam Abdullahi Balalo ya bashi amsa, da haka mu ba mu da ta cewa game da wannan jawabi, sai dai idan kana da wata gudunmuwa game da abin da muke tattaunawa a kai yanzu, to bismillah, in babu muna godiya akan ainihin sauraronmu da kai. To alhamdulillah gaskiya muna ƙaruwa da ku sosai wannan kasance wannan fatawa da kuke bayarwa. Na'am. Wani Allah ta samu da alkhairi sosai. Amin, mun gode. Allah ta samu da alkhairi sosai. Amin, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Mun gode, adalla. To akramakallahu, akwai dan uwa Malam Shehu Usman wanda ya yi tambaya game da hadithul ifk.
duk da dai mun tattauna a kai a baya, so za mu soko cikin minti ɗaya ka ba shi amsan ainihin wato kazafin da 'yan shi'a suke ma na Aisha. Duk da cewa ba maudu'in da muke kai na wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a gurguje abin da suke faɗa shine akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fita wani yaƙi da ya kira gazawatul Bani Mustalah. A hanyar dawowa an sauka akan hanya kenan, an sauka ana hutawa kafin a tashi a yi gaba, sai da Aisha radiyallahu anha abin wuyanta ya tsinke, sarkar wuyanta ta tsinke, don haka ta fita nema bayan ta je ta biya bukatarta, irin bukata ta dan adam, sai ta nemi abin wuyan ta rasa, sai ta koma nema. To kuma kasancewa ana cikin mata suna cikin hijabi, ba za a iya gane cewa tana cikin tawaga wannan ɗinta ko ba ta ciki ba. A cikin tawagar akwai raƙumi, kowace kowace akwai raƙuminta, kuma akwai abin da dan ɗakin nan da ake mara wanda yake wanda mata suna zama a ciki a rufe yake, ba za a iya gane, kuma da yake akwai hijabi ba za a bincika ga waye a cikin gaskiya. Haka kafin ta je neman wannan abun wuya ta, kafin ta dawo an yi tsamman tana kan raƙumi, tana cikin wannan tana cikin, ma'ana an yi tsamman tana cikin wannan dan ɗakin nata, kawai sai suka ɗauke shi suka ɗora akan raƙumi aka tafi. Allah sallallahu alaihi ya ce a tafi, aka tashi aka tafi. Ta gama nema ta dawo bata samu ba, sai ta ga an riga an tafi. Haka sai ta ce to insha Allah manzo Allah sallallahu alaihi in an neme ni an rasa zai dawo, dan haka ba zan tafi ko ina ba, in ta tafi ina za ta je. Haka sai ta zauna a cikin wannan tawagar akwai wanda ya makara bai taho ba, yana can baya, da yana zuwa sai ya ganta, ya ga duhun alaman mace ce a wajen. sai subhanallah, kuma da ma tun kafin hijabi ya sauka sun riga sun san su da yake gida ne na shugaba, gaskiya sun san mata suna shiga cikin gidan manzo sallallahu alaihi wasallam kafin hijabi ya sauka. To sai subhanallah, iyalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce wallahi wannan magana kawai na shi. Allahu akbar. Sai ya sauke raƙuminsa, ya gurfanar da raƙuminsa, yana gurfanarwa ta hau, shi kuma yake tafiya a ƙasa yana jin raƙumi iya abin da suka ke. Amma suna isa gurin tawagar wannan munafikai sai suka fara magana, ai gashi kenan, gashi nan sun tsaya sun yi abin da suka yi kaza. Haka dai abin har ya yaɗu cikin al'umma. Shine wannan musiba ta zo mana har yau. Ita ce ga ta nan har yau. Allah ka tsare mu. Kuma Allah ya saukar da ayoyi a cikin suratul nur, naji ayoyi 19 a jere ya ƙaryata wannan magana. Suna nan a cikin innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tasabu sharran, har zuwa ƙarshe. Allahu akbar. Ya wanke ta. Manzo Allah sallallahu alaihi ya karanta wannan ayoyin bayyana jama'a, amma har yau a samu waɗanda suke mata kazafi. Allah ka tsare mu. To malam, akwai malam Bilyaminu daga Kaduna yayi tambaya game da yaya zai mu'amalanci dan shi a mutum ne yake shi akida suna shago ɗaya ko wajen aiki ko wani kwanci haka, wace irin mu'amala zai? Wallahi mu'amala ga ba dan shi abadu wanda ka san yana kan bata, in wata mu'amala ta hada ku ta duniya ta dole, misali kasuwanci ko wani abu, wannan da kafiri ma ana yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba har ya bar duniya yana mu'amala hatta da Yahudawa. Gaskiya, duk da kuma kiyayyar su ga musulunci da musulmai. Yawwa, wannan shine. Amma kada wannan ya sa ka saka masa jiki, dan shi a ko jahilin dan shi ba abin da yake kokari sabanin ahlus sunna. Zaka ga galibi ahlus sunna wasu suna da sakaci wajen kokarin da'awa da fahimtar da addini, amma dan shi a duk inda yake kokarinsa ya zai ya ja ka ya batar da kai, ya cusa maka wannan gubar. Kuma babban abin da za su fara kwadaitar da mutum, wani lokaci har da dukiya, wani lokaci da abin da ya shafi irin su auren mutu'a da sauransu, zai kokari ya tallata ba, kuma ya dinga kawo mutum shi wato. Don haka in mutum ba shi da karatu, to kai ya yadda wani abu na ya zire musu wannan, yawa ya zire musu wani abu na aqida ko irin wannan tallar da ya fara maka tallar, ai an yi kaza an yi kaza, ba na bukatan wannan. Gaskiya ne, wannan shine. Idan yana barnarsa zai ci gaba da shi, kai kuma ka rike sunnar ka. Sannan idan har mutum yana da daidai gwargwadon ilimi da zai iya ya yi masa da'awa, to ya masa da'awa. In ma ta kama ya kalubalance sa kan wasu abubuwa in yana da ilimi akai, amma ka san baka da ilimi akai, idan shugaban su tana da karfi, kamar yadda karka ce to ai ya za a ce karka saurare, ai kiristoci ko duk mun yadda kirista akan bata yake, amma yanzu ko kirista in ka san baka da ilimi akan addinin sa, karka yadda kai mu'amala da shi, saboda kai mu'amala da shi zai iya jefa zurma ka cikin bata. To Allah ka sauke kuma ka tsare mu.
to bari mu kara sauran masu. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu? Ana tare da Muhammad Sa'idu daga Maiduguri. Malam Muhammad Sa'id daga Maiduguri. Menene gudunmuwarka a wannan shiri namu? Gudun mata a gare ku shine ne malam, ina jin daɗi ƙwarai da gaske akan abin da kuke yi. Na'am. Kuma sannan kamar duka tambayoyin da nake cikin jama'a da yake cikin riga mu. Na'am. Sai da Allah muna so ku dinka kamar garuruwan Maiduguri, Kano, in san samu a dinka yin wani lacca wanda za a dinga wawa da mutane akan illar shi'a ba. Na'am. Ina gaskiya zai taimaka tun da kuna da shugabanni a Maiduguri, a Kano irin su Abdullahi Balalo ɗin kan sai a dinka yin wani sanduna da za a yi lacca akan illa ta shi'a. Gaskiya ne. To insha Allahu wannan sakon naka da yake duniya ce take kallon mu, ba mamaki ma shi a kan shi a Shek Balalo yana sauraron mu da duk wani wanda zai iya bada gudunmuwa. To insha Allahu wannan kira za mu yi shi, duk da dai al'amarin shi'a mafi yawanci gaskiya ya fi samun gurin zama a ƙauyuka, kuma irin wannan samina bata cika yin ta'asiri a ƙauye ba. So akwai shirye-shirye da ake yi na da'awa shiga ƙauyuka da wayar musu da hankali akan cewa wannan aƙidar ɓata ce, ba aƙida ba ce ta daidai. Malam Muhammad Sa'idu daga Maiduguri, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To mun gode mu ma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Hello? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wane ne tare da mu? Ya tare da Lawan Haruna Kore. Lawal Haruna Kure daga ina? Hello? Ka saurare mu ta waya, ka rage talabijin ɗinka. Lawan Haruna Kore. Na'am, daga ina? Daga Ɗanbatta. Ɗanbatta, jihar Kano kenan. Jihar Kano, Malam, ne gudunmuwarka a wannan shiri namu wanda muke tattauna akan wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ni ma na zo gaban akwatin talabijin na ne da kuna wannan bidiyo. Ina bugo muku dai don fata alkhairi ga malam. Na'am. Da kuma wannan abu da kuke Allah sa a mizani. Amin Malam Lawal Harun. Muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum warahmatullah. Da fatan za ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya. To alhamdulillah. Na'am, wane ne tare da mu? Kana magana da Bala mai shayi Kaugama, jihar Jigawa, Najeriya. Bala mai shayi. Kaugama, jihar Jigawa, Najeriya. To Malam Bala mai shayi, yanzu haka kana gurin sai da shayin ne koko suna ne kawai? A tsohon suna ne wannan. To na san dai zai wahala mai shayi kuma ya kalli tashar Wisal. Gaskiya alhamdulillah. To menene? Wannan shirye-shirye naku gaskiya alhamdulillah yana ƙara faɗakar da mutane, kuma duk duniya suna kallon ku, kuma kullum ana tsayar da mutane daga cikin duhu zuwa ga haske. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma abin da na so dan ja hankali ko kuma dan ƙara haske akan abubuwan da malai faɗa game da wani bawan Allah da ya tambaya yace me matsayin dan shi'a. Na'am. To ni gaskiya ina ga shi dan shi'a idan har bai ji kunyar zagin sahabban annabi ba kai tsaye. Na'am. Ina ga bai kamata a karanta masa wajen bayyana makomarsa, ma'ana shin musulmi ne ko kafir. Duk wanda ya zagi sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam nafsiya ta bar shi mun da mutum ba musulmi bane ba. Na'am. To sai dai Malam Bala, ka san mutane sun kasu kashi-kashi. Kamar yadda Malam ya faɗa, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam a yakin Hunaini sahabbai ne, suna cikin tafiya sai suka ga wata bishiya wacce mushrikai suke neman tabarruki da ita. Suka ce ma annabi, ij'al lana zatu anwat kama lahum zatu anwat. Mu ma a sanya mana wata itaciya za mu dinga neman albarkarta, muna neman sa'a. Aikin da suka yi aiki ne na kafirci, amma sai annabi ya ce innakum qaumun tajhaluna.
to ina ganin bayanin da malam ya yi babu cin karo. Mafi yawancin 'yan shi'an nan jahilai ne, ba su sani ba, hasali ma an kura ce da fatar akuya, an nuna musu ƙaunar annabi ake yi da ahlul baiti. Shi yasa kake ganin idan ma mutum ya mutu sai ka ji sun ce wane ya yi shahada. Don haka ina ganin amsar da malam ya faɗa tana kan hanya. Ba duk kowane ɗan shi'a ba ne yake zama kafiri, domin ba duk aikin kafirci ba ne ke mai da mutum kafiri, sai mutum in ya yi shi akan ilimi. Ina fatan ka fahimta. alhamdulillah. Yawwa, muna godiya. Amin malam Bala daga mai shayi daga Jigawa, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. To akarmakallahu kaji abinda yan uwa suke cewa, musamman shi malam Bala mai shayi daga jihar Jigawa. Na san hamasa ce da san annabi da sahabbai ya kai shi da ban san ta'alikin da zaka yi a saman wanda na yi ba. Wannan alhamdulillah ai ka riga ka yi bayani. Duk yadda muka kai da kishi da kuma jin yadda waɗannan bayan Allah suke batanci ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne suka ɗauko dakon wannan addinin, sababin su muka same shi. Da haka ba za mu fita daga ka'ida da doka ta shari'a ba, tunda shari'a ga yadda ta kasabta, mu ma dole abin da za mu ce kenan. Wannan shi ne kuma abu na gaba, kaga malam, ai mu ba wai cin mutunci muke so ne ba, mu ai burin mu su shiryu. Shine magana. Manzo Allah yana cewa bashiru wala tunfiru. Kuma wannan baya hana, duk burin mu na su shiryu baya hana in ko sun tabbata lalle wani kafiri ne. Kuma kamar akwai bambanci tsakanin ka ce wanda ya yi abu kaza kafiri ne da kuma ka nuna wani ka ce wani wannan kafiri ne, wannan kafiri ne. Akwai bambanci, akwai bambanci. Aqidar shi a kafirci ce wannan ittifaqan, saboda a cikinta akwai cin karo da Qur'ani, akai Qur'ani ma ba su yadda da shi ba, wannan tabbas ne. Ko da kaji suna cewa dama su babban abin da suka sa ya zama musu protector, ya zama musu shinge da za su ɓoye a bayansa, shine taqiyya. Da haka duk abin da wani yanzu ka ce dan shi ka ce baka yadda da Qur'ani ba, sai ce waye ga ma ƙarya ake mana, mu Qur'ani ne to taqiyya ce, bai yadda da Qur'ani ba amma ba zai fada ba, saboda da taqiyya na rukuni ce daga cikin rukuni. To duka hakan sauran waɗannan abubuwa suke a tare da su. To Allah ya sauke. Amma ba za mu iya mu ce wani kafiri ne kai tsaye ba. To mala abubuwan da muka ambata a baya mun yi jawabin tattauna ga qadiyar wasiyar annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda kuma yadda ciwo ya tsananta. Waɗannan abubuwa sun faru ne a ranar Alhamis. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya mutu ranar Litinin. Mu gama magana akan wannan ba. Yawwa. Raddin shubhar cewa ya anki a wannan, kamar yadda muka faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a aqidar yan shi'an kenan. Wajibi ne a kansa ya bayyana wannan, kuma kamar yadda suka ce ya nassanta haka a gari ku, kaga kenan ba bukatar wannan a aqidar su da yake nan. Sannan abu na biyu, mu ma je bai wannan ba, manzo Allah baya rubutu, kaga da tunda rubutu ne sun suka hana in ma mun wannan, to me yasa bai faɗa ba? Biyu kenan. Sannan abu na uku, lokacin fa da aka yi wannan abin ahlul baitin suna nan, su sayyidina Abdullahi Abbas, su Fadl, duk suna nan a cike a gidan. Na fata an fahimta. To tun da haka ne, me yasa a lokacin, tun da su sun san, misali fa a kiran yan shi'a kenan, su sun san cewa ga abin da ake so a rubuta ba a rubuta ba, menene dalilin da yasa a lokacin su ba su nuna lalle sai a rubuta wannan abin, ko kuma su ce to ya Rasulullah, in ma misali mantawa ya bai faɗa ba, ko kuma ya ce sai a rubuta, su ce to ya Rasulullah ai faɗi kowa yana ji. Ƙwarar gaske. Tun da sun ƙi yadda a rubuta, ya Rasulullah faɗi kawai mu ji. Ƙwarar gaske. To me yasa ba ai haka ba? Gaskiya. Duk wannan amsa ne gaskiya kan ga yan shi'a. Sannan kamar yadda muka faɗa, abin ya faru ne ran Alhamis, kuma ran Juma'a manzan Allah ya ce muru Abubakar falisalli bin nas. Allahu akbar. Idan har ya san da wannan makircin sun ki yadda in bi nasa, kaga sai ya ce to Aliyu je kai wannan, Aliyu je kai wannan. Gaskiya ne. Tunda an ki yadda a rubuta, to je kai sallah, mutane su san cewa. Gaskiya dan amsoshi ne masu ƙarfi gaskiya. Kuma sannan tazarar manzan Allah bai rasu ba sai ran Litinin. Gaskiya ne. Me yasa duk a wannan kwanakin bayan wancan hayaniyan ta lafa, me yasa manzon Allah bai ce to yanzu tun da hayaniya ta rafa, ko kuma wane kamar yadda suke Umar sharri, Umar shine ya hana, to yanzu Umar baya nan, ku kawo takarda in rubuta. Me yasa bai yi wannan ba? Gaskiya ne. Abubuwa da yawa za su tabbatar maka wannan abin kawai shirme ne, ƙarya ne da wannan. To Allah ka tsare mu. To Allah gafarta malam,
za mu kai ga wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shine karshen rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai lahazatul akhira, numfashin annabi sallallahu alaihi wasallam na karshe. To gabanin ka kai wannan kuma da shi nake tunanin za mu rufe shirin, bari mu dan amshi wayar mutane mu ji menene gudunmuwar su. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu? Ok, na gana tambayoyi ne a wisal, na da ko yanzu ne live ake, shi sa na kira. Live din ake yi, kayi da ce yanzu ana yin program din ne live ne. To, ina son ne magana ne. To bismillah, yi maganar ka. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ka rage sautin talabijin ɗinka. Baban Bilal daga Kaduna. Baban Bilal daga Kaduna. Na'am. Menene gudunmuwar ka? Tambaya ta anan shine. Na'am. Ya matsayin kuma mu rika hada makabarta tare da musulmai da waɗannan 'yan shi'a. Ɗaya kenan. Na'am. Yawa tambaya ta anan, ina son malamanmu Na'am. su fahimtar da mu akan haka. Na'am. Saboda so tari kamar nan Bashamarot Na'am. sukan wuce da ganguna suna kiɗa da kuros, Na'am. sukan zuwa wa'innan makabartu. Na'am. To bai kamata, kuma ya kamata a matsalin muna da malamai na sunna su sa ido akan wannan abin da suke mana. Na'am. Yawwa, To, shine tambaya ta. To insha Allahu malam ya Allah ji. ya mai da malam gida lafiya. Amin. Malam ya ji kuma insha Allahu zai baka amsa. Na'am. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah. Da fata malam za ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya. Na rage. To wane ne tare da mu? Rabi ne daga Abuja, Lugbe. Sabi'u. Rabiu Adamu. Rabi'u Adamu Daga Abuja, Lugbe. daga Abuja. Menene gudunmuwar ka? Yawwa, to gudunmawa ta shine. Na'am. Ni dai ina sauraron ku ko da yaushe. Na'am. Yawanci in dai na dawo gida inda wuta ina sauraron ku. Na'am. Sannan kuma ina sauraron ita ma ɗaya tashar. Wacce kenan? Yan Shi'a. To, Alwulaya. na'am. Ina ganin abubuwan da kuke yi, ina ganin wanda suke yi. Na'am. Yawwa. To sai ya kasance wannan wafatin da ake magana na yanzu. Na'am. Na ga sun nuna sun buɗe Bukari, sun nuna ga gurin da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar yake cewar kada a ba manzan Allah wannan takarda ya yi rubutu. Na'am. Gashi nan an rubuta a cikin Bukari. Na'am. Sai da suka hasko gurin suka nuna. Na'am. Sannan kuma har yake cewa manzan Allah Sallallahu alaihi wasallam. inna rajulan la yahjur. Na'am. Manzan Allah ya samu kaman bai san ma abin da yake faɗa ba. Na'am. Kuma gashi nan sun nuna shi a Bukari, gashi nan a rubuce. Na'am. To yanzu kuma na ji kuna cewa sharrin su ne. Na'am. To shine ni dai har yanzu kullum ina sauraron ku, inda ina da lokaci kuma ina sauraron su. Na'am. To gabanin mu baka Shin wannan- amsar ka. wannan abin da aka gani a Bukari din, Na'am. shin haka din ne ko kuma ba hakan ba ne? Na'am. Sannan Na'am. na dade ina sauraron ku kuma su ma ina sauraron su. Na'am. Kowanne Na'am. ina ba da lokaci don in gane yadda gaskiyar lamari take tafiya. Na'am. Na'am. Malam Rabi'u Adamu. Adamu. Na'am. To kai menene aqidar ka? Shin aqidar Shi'a kake ko aqidar Sunna? To, ni sunna nake, tunda duk wanda ba dan shi'a bane sunna ne. Gaskiya ne. Amma bana izala bana dariƙa. A ni ma ban kira izala ba, ban kira ɗariƙa ba, cewa ne kana Shi'a ne ni ko kana sunna ne. Sunna? Na'am. Ina sunna ne. Kamar yanzu kai kamar wata shubuha ce ta shige kake so a warware maka. Yawwa. To insha Allah malam ya ji. Abin- Na'am. Yawwa. Malam ya ji. Yawwa. Haka ne a nan Bukarin da suka nuna din haka din ne yake a wurin. Na'am. Ina son ma in fanshi Bukarin. Oh, Ina son fanshi Bukarin in dudduba an gaida gaske ne hakan ne ko kuma dai sun faɗa ne kawai. to insha Allah malam ya ji kuma zai baka amsa in Allah ya yarda. To, algata malam kaji shubuhar da malam Rabiu Adamu Abuja yake faɗa.
cewa wai akwai wata shi'a wata tasha ta yan shi'a ba sai na maimaita abin da ya faɗa ba na san kaji so menene ya amsa zaka ina ganin malam wa malam Rabi'u Adamu da a ce ya saurare mu kafin kiran wani kila lokacin da muke bayani ya shagaltu da ya kira waya bai ji abin da muka bayani ba da ya fahimci me wannan abin da muka magana shine hadisi ne na'am ingantacce yana cikin Bukhari yau mu ba Bukhari ya kawo wannan hadisin guri ɗaiɗai guri 6 masha Allah a cikin sahihinsa guri 6 na'am hadisin kuma na Abdullahi dan Abbas ne na'am Abdullahi dan Abbas din nan yana daga cikin makusantan Sayyidina Umar lokacin da yake khalifa gaskiya ne wanda fa shi marawaicin hadisi na'am wanda har wannan din waccan surar da muka kawo a farko ta idza ja nasrullahi wal fath sauran yan fadar Sayyidina Umar ba su fahimci me asalin surar take nufi na ishara ga ajalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba Abdullahi dan Abbas shine ya bayyana yana cikin fadar Sayyidina Umar tare da cewa kuma a lokacin da wannan abin ya faru shi yana cikin waɗanda abin su Sayyidina Ali duk kowa yana gurin ahlul bait da ana wajen abin da muka ce shine na ɗaya dai tukun waccan shubuhar ta cewa sun ce Sayyidina Umar ya ce wai manzon Allah baya cikin hayyacinsa wannan ƙarya ne to wannan ita ƙarya ce a cikin waɗannan ruwayoyin guda 6 babu ruwaya ƙwaya ɗaya duk ka bi su su kuma kamar yadda ya bugo mana waya in zai iya buga musu waya su kawo inda aka nassanta a cikin Bukhari ko a cikin Muslim ko a cikin wani littattafai na malaman sunna cewa Umar shi ne ya ce innan nabi sallallahu alaihi ya hajur ba Umar ne ya faɗa ba shi Abdullahi da Abbas ne ya ce qalu kuma taro ne na jama'a shi sama Ibn Hajar yake cewa zai yi wannan kalmar wani sabon musulunta ne saboda su al'adarsu sun sani mutum in rashin lafiya ya masa zafi yakan iya fita daga hayyacinsa da suka ji yana wannan sai wani daga cikin wanda ake mahalarta taron sai yake ce manzo Allah sallallahu alaihi ko ya fita daga cikin hayyacinsa ne amma wannan kalma ba Umar ne ya faɗe ta babu wata ruwaya a cikin Bukhari kamar da suka nassanta wannan yawa kamar da suka ce ga hadisin suka karanto to sai su nassanta ga inda a cikin Bukhari Umar ya ce inna nabi wannan ƙarya ka san shi al'amarin littafan musulunci in baka karanta su a ga wurin malamai ba za ka iya fahimta ba yanzu alal misali malam yanzu mu musulmai ahlus sunna ba mu da littafin da ya fi inganci kamar sayyid bukhari daga bukhari sai muslim yanzu idan ka zo cikin sayyid muslim za ka iya ganin an ce bayan alkur'ani kenan za ka iya an zo an ce misali kitabu sala ko kuma ainihin ma ji a fil jassasa kila wasu hadisai suka zo akan jassasa gashi a cikin muslim amma kuma ba wanda ya yi muslim imam muslim ba shi ya kawo ba haka ne akwai ta'alikat wanda imamun nawawi yayi a cikin al-minhaj da sauran malamai suka yi ma littattafan sunna sharhi ko suka yi ta'alikat to jahili wanda bai sani ba sai ce to ai gashi nan a cikin bukhari yanzu misali ashak abdul aziz bin bas bayana da ta'alikat da yamma sai bukhari ba to yanzu shikenan duk maganar da aka gani a cikin bukhari sawa'un ta bin bas ce ko ta shari shi kenan sai ya zama bukhari ne ya ambata to a takaice ne kaga a matanin hadisi na'am so in zai iya tambaye su kawo masa a matanin hadisi inda bukhari ya kawo haddasana wani a cikin matanin sai ya ce kuma umar ya ce fa qala umar inna nabi sallallahu alaihi wasallam la yahju babu shi gaskiya ne ruwayoyi ne guda 6 sanannu babu inda ya faɗi wannan abin da Umar ya faɗa shine ya rasulullah mu hutar da shi na'am kago da kuma tausayi ne da rahama wannan kuma kamar yadda muka maimaita shi zamu maimaita saboda shi na'am wannan abin da zai nuna ma cewa kwata maganar rubutun ba maganar wannan ba ko Abdullahi da Abbas da yake cewa innar raziyata kullar raziya ma hala bainar rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bainar kitabi Allahu akbar musifa ta kai musifa abin da ya sha makance manzo Allah bai rubuta me yasa ba bar manzo Allah ya rubuta wannan rubutun ba na'am manzo Abdullahi dan Abbas ya ga fitinan da ta faru bayan rasuwarsa wasu sun zo za su yadda da khalifancin sayyidina Umar sayyidina Abubakar wasu kuma suna wannan
sai Abdullahi Abbas yake ganin ina ma da an rubuta, shi Abdullahi dan Abbas da shi da har ahlul baitin gaba ɗaya sun san inda an rubuta wa za a nasanta abu. Ai wa ya aballahu illa shi yasa Ibn Taymiyyah Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake cewa musiba ce ga wanda sababin rashin rubutawan ya samu shakku game da khalifancin sayyidina Abubakar, amma wanda shi dama yana da yaqini kuma ya riga ya san manzon Allah yayi isharori da dama, manzon Allah ya wakilta Abubakar sallah wanda kuma ita ce jagoranci. Wata mace ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce tana da bukata, ya ci ba ta ranar da za ta dawo, ta ce in na dawo ban same ka ba gurin waza ne, ya ce ki je gurin Abubakar. Sannan a wannan taron su ahlul baitin suna nan, sannan kamar yadda muka maimaita a ranar Alhamis ne aka yi wannan abin, ranar Juma'a manzan Allah ya ce Abubakar je kai sallah bayan fa an ƙi rubutun kuma ya ce je kai sallah. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya halatta abin da ya zama wajibi ya bar shi, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ashe tun da suka ce kar a yi rubutun ya bari ba ya ce to shi kenan ku tafi, to wani ya zan ba wajibi ba, wannan yana nuna cewa abin ba na dole bane. Kuma me yasa a daidai wannan lokacin a wannan taron a nassin hadisin ya roƙe su da Allah in za su sake maimaitawa kada su yadda su yanke hadisin, su kawo shi cikakken shi. A lokacin da ya ce ku kawo in yi muku rubutu suka ce a'a. Ibn Abbas din a cikin hadisin fa sai ya ce wa ausahum bi salasa, sai ya bada wasiyan abubuwa guda uku. Da bayan an ki rubutun sai kuma baya da wasiya guda uku, sai ya ce to shikenan ku fitar da mushrikai daga jaziratul arab. Sannan duk tawagar da take zuwa tana musulunta ku rika mu'amala da ta goma shi irin yadda ni ma nake musu. Da Abdullahi Abbas ya ce na manta ta uku, wasu yoyi guda uku yayi. Wannan yana cewa ku fitar da mushrikai daga jaziratul arab, wasu waye, aikin waye, su wadan zai aikin shugaba ne. Kaga anan yake faɗa ma'ana shugaban da za a samu a cikin ku ya wannan aikin, kaga yana nuna cewa shugabancin da zai zo bayan sa yardajjen shugabanci ne. Na fata an gani. Sannan yana cewa kuma tagomashi wufud da za su zo ku yi musu tagomashi, duk waye ne za su wannan aikin. Kuma da babban abin da ya bani sha'awa duk waɗannan cece kuce da 'yan shi'a suke faɗa, ai babu hujjar da ta kai cewa fa daga rubuta wannan takarda ba annabi rasuwayi ba. Kwana uku ko hudu ma, kwana hudu, ran Alhamis, kaga Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin sannan ya rasu. Kuma a tsakanin nan gaba daya sayyidina Abubakar shi yake sallah kamar yadda ya zo a littafin sira. Sayyidina Abubakar ya yi sallah 17 kafin rasuwar manzon Allah tare da jama'a. Ran Juma'a da daddare sallar Isha har zuwa sallar Asuba ta ran Litinin. In ka lissafa su kwana ukun Asabar, Lahadi, Litinin, Asabar, Juma'a dai, Juma'a, Asabar, Lahadi, kaga sallah nawa? 15. Ga Isha ga kuma asuba zai baka 17. Ai amsa ta kai amsar da sai da Ali dan Abi Talib yake cewa da yake lokaci yayi malam yake cewa radinahu lidinina afala nardahu lidunyana. In dai sayyidina Abubakar zai shiga gaba ya ba mu sallah mu yadda da shi ya jagorance mu a addini, to don wanda dalili zai saya mu ki yadda da shi ya jagorance mu game da abin da ya shafi duniya. Malam muna godiya ga Allah, sa'annan muna godiya a gare ka, da fatan masu kallon mu da sauran mu musamman Malam Rabi'u Adamu daga Abuja ya ji amsan tambayar da ya ainihin yi, duk da muna da kwantan tambayar da baban Bilal ya daga Kaduna game da hada makabarta da ainihin 'yan shi'a. Muna fatan baban Bilal zai bi mu bashin wannan amsan tambayar zuwa gobe. Insha Allah muna tare da malam, za mu zo mu ci gaba da wannan shiri mai taken wafatin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A gobe za mu tattauna akan yadda rasuwa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta kasance da kuma abubuwan da suka biyo bayan mutuwar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muna ƙara nanata ma malam Rabi'u Adamu daga Abuja amsan tambayar shi game da cewa wannan maganar akwai ta a cikin Bukhari, akwai ta a cikin Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a kawo mai abin rubutu. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu shafa'atan wa rahma, saboda tausayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar abin rubutun. Amma wannan magana cewa manzo Allah ya fita cikin hayyacin shi, wannan ba Sayyidina Umar ya faɗe ta ba, kamar yadda amsa ta gabata. Muna godiya ga Allah, sannan muna godiya ga ainihin
bakon shirin namu malam Muhammad Awwal Nuh Abu Maryam, Allah ya saka da alkhairi. A madadin ni kaina da waɗanda suka haɗa da ku daga ainihin control malam Taha Bashir da malam Kabiru Lamido da ainihin malam Nasidi Ubakura da injiniyan mu malam Ahmad da kuma babban injiniya Rafiul Ansari, nake barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai idan Allah ta'ala ya sa muna da sauran numfashi a gobe za mu daura daga inda muka tsaya. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ga wata malam.